Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A bayanin da muka yi shine a darasi na 5 mun yi bayani akan yadda aka gina Ka'aba a tsawon tarihi da kuma abubuwan da Ka'aba din ta kunsa na darajoji da albarka da alkhairi da kuma wajabcin aje wannan guri a aikin hajji sau ɗaya, a umara sau ɗaya. Domin ce wannan gari na Makka gari ne mai daraja, kuma daraja duk daga asalin Ka'aba ne. Domin kamar da na faɗa, ita Ka'aba an mata ƙawanya da masallacin harami, shi ko masallacin harami an masa ƙawanya da iyakoki na harami ɗin, shi kuma iyakoki na harami an musu ƙawanya da miƙati, shi ko miƙati an masa ƙawanya da ruwa, an zagaye gurin da ruwa in ba ta Sham ka fito ba. Yasa ake kiran gurin jaziratul arab, wato tsibirin larabawa, amma dai shibhu jaziratul arab ne don ba ta ko ina ne ruwa ike waye ta ba. To akwai wasu manyan hukunce da suka shafi wannan guri wanda wasu malamai sukan kai su 10, wasu masu haurar da su. Abu na ɗaya shine wanda ba musulmi ba ya shiga wannan guri. Duk wanda ba musulmi ba shi da lasisin da zai shiga Makka da Madina. Iya musulmi ne kadai suke iya shiga wannan guri, wanda ba musulmi ba bai da iko ya shiga wannan guri a doka. In kaga wanda ba musulmi ba a gurin yanzu, ko ɓoye sunansa yayi, ko kuma wata larura ce ta sa aka shigar da shi, ko ta aiki ko abin da ya kama da haka. Amma dai asali wanda ba musulmi ba zai shiga Makka ba. Innamal mushrikuna najasun wala yaqrabu masjidal haram ba'da amihim haza. Bayan wannan sanarwa da aka yi, Allah ya hana. Wata rana an yi munazara da Ahmad Didat da wani kirista, sai kiristan yake cewa musulmi suna hana wanda ba musulmi ba ya shiga ƙasarsu, wannan ai danna yanci ne da rashin ba da dama. Sai Ahmadi da ya ce a'a, ba haka ba ne, ai kowace ƙasa tana da ƙa'idodin da za ka cika kafin ta baka biza. Ce lokacin da za shi Amurka, sai da ya je ofishin jakadancin Amurka suka karanto masa rule da regulation da dokokinsu, don kana son ka shiga Amurka sai ka cika su. Ni ma nan na taɓa zuwa ofishin jakadancin Amurka ina neman bizar Amurka, amma da aka dinga yi min tambayoyin yadda ka san, wato kai ka ce a lahira za a yi maka wasu tambayoyin da suke sun yi tsanani. An tambaye ka game da 'ya'ya, game da mata, game da kuɗi, game da akawun, ka taɓa dukan mata, me yake baka tausayi, wani irin fom ne, wato za ga wasu irin tambayoyi waɗanda suke da diddai. Kuma in suka ga dama sai ka gama amsa tambayoyin, ka sai fom, sun karɓi kuɗinka wajen 50,000 ko 100,000, ka sai fom, kuma suka ga dama sai su ki baka biza. Da duk waɗannan saboda dokokinsu ne da ƙa'idodinsu, ba yadda za ka yi da su, dole ka karɓi waɗannan ƙa'idodi, dole ne ka karɓi waɗannan dokoki. Da haka doka ta farko ta wannan guri shine wanda ba musulmi ba a ba shi dama ya shiga wato haramin Makka da haramin Madina ba. Doka ta biyu shine ba a yin farauta a cikin wannan guri, saboda darajarsa ba za ka tarar da farauta in ba ta ruwa ba, to ba a yin farauta, ba a kashe farauta a gurin. Sannan doka ta uku, ba a yankan bishiya a gurin, ba a sare bishiya. Duk wani abu da ka gani wanda yake tsiro ne, to ba ka da iko ka sara, sai wanda ya zama dole za a yi larura, irin su asabari da karan masallaci da gamba da makamantan abubuwa da ake amfani da su domin yin asabari da yin danga da yin rufin ɗaki da makamantan irin waɗannan. Sannan doka ta 4, wato ana ninkawa mutum lada idan ya aikata lada a cikin yankin harami. Daga cikin ladan da ake ninkawa shine wanda ya yi sallah a masallacin harami na Makka, kowace sallah za a ninka masa ita 100,000. In kai azahar kana da azahar 100,000, in kai la'asar kana da la'asar 100,000, in kai magariba kana da magariba irin ta 100,000, in kai isha kana da isha 100,000, in kai asuba kana da asuba 100,000. To wani malami a cikin Zurqani, a cikin sharhin da yawan Muwatta, ya ce wani malami ya ce fa azahar, idan kai azahar a harami
to ka samu ladan shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana yin sallah. Azahar kadai ko la'asar ko magariba ko isha sau 100,000. Mutum ba zai sallah 100,000 ba a duniya, sallah guda 100,000 sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. So idan ka samu salloli 5 a harami, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, Qahtani ya kawo wato a cikin manasikul hajj cewa kusan shekara 200 kenan da kusan 20 kai sallar wuni. Shi yasa nace muku ko nawa mutum ya kashe ya je maka bai yi asara kuɗinsa ba, saboda kai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba to daidai yake da ka shekara 220 da yan kai kana yin sallah a wani guri da ba nan ba. To kaga to yadda kuma ake ninka lada, to kuma haka ake, shine abu na 6, haka ake ninka alhaki. Wanda ya je maka ya je ya aikata alhaki, ko ya je ya ɗauki wani sabo ya je ya kai maka, ko ya ɗauki wata bid'a ya je ya kai maka, shi sa annabi alaihi salatu wasalam daga cikin waɗanda aka tsinewa akwai man awa muhdisan aw ahadasa fi hadathan, mutumin da ya kirkiri wani wato ko ya ba wani mafaka, ko kuma ya je aikata shi barna a gurin, ko kuma ya ba wa mabarnaci mafaka, to wannan shi ma yana cikin abin da yake wato mutum zai samu wato babban laifi. Sannan na 7, ba a shiga wannan guri ga wanda ya niyya haji ko ya niyya umara sai da ihrami. Babu wata ƙasa a duniya da aka ce ga kalar uniform ɗin da ake shigarta sai maka. Ita kaɗai ce in dai ka je da niyyar umara ko niyyar haji, to sai ka yi wanka a miƙati, ka canza kayanka. Akwai dokoki guda 9 waɗanda mutum zai ɗauko idan ya ɗauko harama da aikin haji ko umara. Akwai dokoki guda 9 da zai ɗauko kafin ya shigo maka. In kai ne umara, ba za ka shigo da wando a jikinka ba, ba za ka shigo da hula ba, ba za ka shigo da safa ba ko ta ƙafa ko ta hannu, ba za ka shigo da rawani a kanka ba, ba za ka shafa turare a jikin ihraminka ba, za ka shigo da ihrami ne. Sannan ko ba za ka sadu da mace ba, ba za ka ɗaura aure ba, za a ɗaura maka ba, ba za ka rungumi mace da sha'awa ba, ba za ka yi aski ba, duk ba za ka yanke farce ba. Duk ba wani gari a duniya da yake waɗannan dokokin sai maka. Duk waɗannan za ka shiga maka ne zama dokoki a kanka. Waɗannan dokoki shi kaɗai ne garin da in za ka shiga a duniya sai ka canza wasu kaya na musamman, ka yi wanka na musamman, kuma ka shigo bisa wasu dokoki na musamman. To sannan kuma gashi ba a farauta, ba a yankan ciyawa, in ba abubuwan da suke masu cutarwa ba, su ne kaɗai aka ba da. Hisa za ka ga tantabaru nan da hasbiya da benu tili a cikin harami, amma sai dai su ta rayuwa suna mutuwa, ba wanda yake taɓa su, sai ma dai a sai alkama a dinga zuba musu suna ci. Har muna yara ana ce mata tantabarin na Fatima ce 'yar ma'aiki, saboda ƙaunar mu ga na Fatima 'yan ma'aiki sai mu ta siyan wato ainihin abin da muna barbaɗa musu. So da an ga suna ta yawa a cikin harami, ba a taɓa su saboda doka ce, ba a yin farauta, ba a kashe. Kuma in kai farautar nan ko ka kashe wani abu sai an zo an kimanta abin ka biya. Kaga wannan yana cikin darajar da wannan gari wato ainihin na Makka yake da shi. Kuma na gaya mana cewa ƙawanya kawai da aka yi, Ka'aba aka yi mata Ka'aba da kewaye, aka yi mata ƙawanya da masallaci. Shi ko masallaci aka yi masa ƙawanya da hududul haram. Shi kuma hududul haram aka yi masa ƙawanya da miƙati. Shi ko miƙati aka yi masa ƙawanya da ruwa. Saboda sai ya zama in dai ba ta Sham za ka shigo ba, to sai ka tsallako ruwa, ka tsallaka miƙati, ka zo hududul haram, ka zo haram cikin masallaci, sannan kuma ka je jikin Ka'aba. Wannan kaga duk tsari ne wanda Allah ta'ala yi. Kuma waɗannan hudud malamai sun yi magana wa ya fara kafa su. Wasu sun ce mala'iku ne suka zo lokacin annabi Adam aka kafa masa waɗannan iyakoki, cewa daga nan zuwa nan. Shi yasa aka yi ta jaddada waɗannan. Na ƙarshe shine wanda Allajnatu da'ima ta yi, wanda aka je aka duba alamomin na farko wanda annabi Adam ya fara asasawa. Annabi Ibrahim ya zo ya jaddada, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddadawa, Qurayshawa sun ƙara jaddadawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddadawa. To har yanzu waɗannan iyakoki suna nan. Nan ne iyakar harami, nan ne iyakar Muna, nan ne iyakar Muzdalifa, nan ne iyakan Arfa, wadda za ka gane ashe doka ake bi. Gashi ƙasa iri ɗaya ce, guri iri ɗaya ne, amma sai a ce in ka shiga nan sunanka a Arfa kake, in ka tsallako nan
sunanka a Muzdalifa kake, in ka tsallaka can sunanka a Muna kake ko a Muzdalifa ko a Arfa. Sannan ko na gurare dinnan in ka je Arfa akwai abin da kake yi, in ka zo Muzdalifa akwai abin da kake yi, in ka je Muna akwai abin da kake yi, in ka je Jifa akwai abin da kake yi. Ko waɗannan abubuwa duka in an je wato Makka kowanne suna nan. Sannan daga cikin darajar garin Makka shine yana da wasu sunaye nasa na musamman. Akwai sunaye bula adadin, amma dai sunayen da Alkur'ani ya kawo sunaye guda 8 waɗanda ake jingina wa Makka. Na farko shine Almasjidul Haram. Malam Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad aka ce Almasjidul Haram to yana ɗaukan abubuwa guda 3 ne. Yana ɗaukan hududul haram gaba ɗaya garin kenan, yana kiran wannan. Sannan kuma yana ɗaukan masallacin, sannan yana ɗaukan ita kanta kuma Ka'abar. Ko ne ana kiransa Almasjidul Haram, waɗannan guda 3 kamar yadda ya kacin Zadul Ma'ad. Sannan na biyu ana kiransa Bakka, ana kiran wannan gari Bakka bi Bakkata. Ana kiransa Makka, ana kiransa Albaladul Amin, wa tini wa zaituni wa tursini wa hadhal baladil amin. Ana kiransa balad, la uqsimu bi hadhal balad. Ana kiranta ummul qura, litunzira ummul qura wa man hawlaha. An kira ta ma alqura din, don suna cewa abin nan an kira ta qura, an kira ta ummul qura, an kira ta ma'adma, innal ladzi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. An kira ta kuma wadin gairi zizari inda bai takal muharram. Waɗannan sunaye ne kamar guda 8 da suka zo wato na wannan gari wanda ya bambanta da kowane gari a duniya. Sannan kaga kuma ba a fara yaƙi a garin, haka kawai ba za ka je ibtida'an ka kawo mutum. Shi yasa saboda girmamawar da Qurayshawa da Laraba suke tun kafin zuwa musulunci, mutum zai gamu da wanda ya kashe babansa a cikin harami ko a cikin wata mai alfarma, ya ce ka ci sa'a, mun haɗu da kai a inda ba a faɗa, ko mun haɗu da kai a lokacin da ba a faɗa, sai dai mun haɗu a wani guri. Ma'ana zai kyale shi saboda ya ci albarkacin wannan guri, girmama wannan guri da ake yi wato tun a wannan lokaci. To kaga wannan shi ma yana nuna alfarma da daraja da kimar da wato wannan guri yake da shi, wato a albaladul amin, wato gari mai daraja, gari mai kima. To sannan kuma daga cikin wato alfarma da Allah ya wannan guri, ba a noma a gurin, amma kuma da wuya ka rasa ɗan itace kowane kala a duniya kuma da arha a wannan guri. Shi yasa ne yake cewa rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zizar'in inda baitikal rabbana liqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Wannan arziki Allah yayi, in ka ce maka zaka ci kaza da jajaga ta nan farashin ta kullum baya wuce riyal 10 zuwa riyal 13. Kazan maka ga ta nan birjik kaza, ko ina ka je ga gashashiya, ga soyayya, ga alal faham, ga ala kaza suna cin kaji sosai. Dan itace ko na kala kake so, ga inibi nan, ga ayaba nan, ga kayan marmarin cewa zuquhum min ath-thamarati din nan da Annabi Ibrahim ya roƙa musu, gashi nan birjik a garin. So kaga wannan ya nuna mana cewa wannan guri mai daraja ce ta musamman. Ya kamata duk wanda ya je kiyaye alfarma da haƙoƙi na wannan guri domin ya samu darajar da lada da ake samu. Muna fata Allah ya samu dace, alhazanmu Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya, ayyukan da za su yi Allah ya sa su zama karɓaɓɓu kuma su yi su akan ilimi. Wassalamu alaikum.